Assalamu alaikum jama'a, sunana Nafisa Abdullahi, kamar yadda kuka sani. Na zo muku da albishir. Ina so in sanar da ku cewa za mu kawo muku wannan fim ɗin da kuka jima kuna jira, wato yaƙi a soyayya, hajjar da kuke. Za mu kawo muku shi Maiduguri, za mu kawo muku shi Katsina, za mu kawo muku shi Bauchi, za mu kawo muku shi Taraba, za mu kawo muku shi Abuja, za mu kawo muku Birnin Kebbi, za mu kawo muku Yola. Amma ga inda matsalar take, bamu san daga ina za mu fara ba. So, ga solution. Sauka ƙasar comment section ɗina, ka ambaci sunan jihar da kake. Nan da kwana uku za mu duba, za mu ƙirga, mu ga wacce jiha aka fi ambatan sunanta. Sai mu fara daga wajen. Idan an fi ambatan Maiduguri, Maiduguri za mu fara kaiwa. Idan Abuja ne, Abuja za mu fara kaiwa. In Yola ne, Yola. In Yola ne. Yola za mu fara kaiwa. In Birnin Kebbi ne, Birnin Kebbi za mu fara kaiwa.